Sunana Honorable Salisu Ahmad Musa, alhamdulillah. Wato akwai abubuwa da yawa da suka dan tattaso a wasu gwamnatoci na jihohi. Yanzu ka duba kamar misali gwamnan jihar Kano, saboda an samu matsala na watan bambancin jam'iyya. Da Allah ya sa a ce APC ne ta zo ta zamana ta gaji uwata, da duk ba a samu abubuwan da ake samu yanzu ba, ko PDP. Amma sanadiyan Kabiru Abba gida da ya hau wannan mulki, ni a gani na ba wai da rushe-rushe ya kamata ya fara ba, ya kamata ya tsaya ya nutsu ne. Idan komi ya seti sai a zo a fara binciken wannan filaye. Ni a gani na, da ni ne gwamna, wannan abubuwan da aka ce an yi ba bisa ka'ida ba, to gwamnatin jihar Kano za ta anshi wurin ne a hankali, a ta bincike har a zo a gane wanda za a ban musu wurin, a ban musu, wanda ba za a ban musu ba kuma a san menene za a yi a wurin. Amma rushe wurin ba shine ya kamata ba. Ta bangaren ka ya kake ganin kamun ludayin gwamnan jihar Kaduna? To mu ba abin da za mu ce, gaskiya jihar Kaduna ta bambanta da sauran jihohi. Kowa ya san yanda gwamnati take a baya, to kamar ma ta dora ne, abubuwa suna motsa, suna ci gaba. Alhaji Rabi Dala daga nan kasuwan Bacci. Gaskiya sababbin gwamnoni da suka karbi mulki daga wannan wata da ya wuce zuwa yanzu, akwai ishu daban-daban na jihohi wanda kalubale wanda aka samu a wasu jihohin, musamman cewar wasu jihohin ba jam'iyyun da suke mulki ba ne suka karɓi mulki a yanzu. Wasu jihohin kuma jam'iyyun da suke mulki su ne suka gadarwa da wayanda suka tsayar suka ci a matsayin gwamnonin jihar. To wannan kowanne da kalubalen da yake fuskanta, wanda mulkin jam'iyyar da ta karɓi mulki, wata ta zo da adawa na jam'iyyar da ta bari da kuma irin wasu ababe irin na siyasa. Jihar mu ta Kaduna an samu canjin gwamnati, wanda gwamnatin da take kai ita ce ta daɗa cin zaɓe. Kowa ya san Malam Obasani a 5 and 6 ne tsakaninsa da Malam Nasiru. Malam Nasiru shi ya tsaye da shi, kuma al'ummar jihar Kaduna suka sami Obasani a matsayinsa na sabon gwamnan jihar Kaduna, sakamakon wasu kyawawan nufi da yake tare da shi, wanda zai kawo wa jihar ci gaba, tun daga bangaren tsaro, ilimi, kasuwanci da sauran wasu ababe haka na ci gaban rayuwa. To amma akwai kalubale, shi ma ba zai rasa fuskantar kalubale ba. Misali, jihar ya zo ya same ta akwai gyauron bashi da gwamnatin da ta tafi ta bari, sannan kuma kowa ya sani cewar halin da ake ciki yanzu, dole ne gwamnati idan ba kuɗi a ƙasa ba za ta iya samun wasu dama yin wasu ayyuka ba. Sunana Abubakar Dumbulawa Textile kasuwar Bacci. Tsakani da Allah, babban abin daga hankali a yanan shine su waɗannan sabon gwamnati da aka rantsar. Na farko, dole mu dan za mu dan fara ba su dan lokaci tukunna domin su fara sanin yaya makamar aikin take. Domin mafi akasarin jihohin da aka samu sabon gwamnatoci, za ka ga akwai matsaloli da yawa wanda wasu gwamnonin ma ba su san mata ina za su fara ba. In ka ɗauki matsala ta farko, shine irin tilin bashi wanda wancan gwamnoni da suka wuce suka ciwo wa waɗannan jihohi nasu, wanda akwai jihar da in aka ga maka irin tilin bashin da ake binta, ko kai aka bawa a matsayin kan dan jarida, aka ce ka dan Allah ka dan rike wannan gwamnati din da ya na sace dai, wallahi an baka aiki. So da haka akwai tashin hankali sosai matuƙa, wanda kuma yana buƙatar a samu natsuwa, sannan a yi bincike na tsanaki wanda za a gano ta ina ma ya kamata a fara. Yanzu ka ɗauki misali jihar da muke nan, jihar Kaduna, wanda tana ɗaya daga cikin manya-manyan jihohi a Najeriya gabaki ɗaya, sannan ita ce babbar cibiya ta arewacin Najeriya, wanda ita ce kuma jihar da ake gani an fi cewa tilin basuka, domin an yi aikace-aikace da yawa a cikin wacce tsohon gwamnati da ta wuce. To kuma wannan aikace-aikace da aka yi, mafi yawancin waɗannan aikace-aikace da aka kuɗin da aka yi wannan aikace-aikace da su ba shi aka ciyo, wanda ina jin wani labari ma yanzu an magana, ita wannan gwamnati tunanin take ta ina ma za ta fara kokari daga ta dan fara rage
wani abu daga cikin wannan basussuka da waccan gwamnati ta ciyo. Da haka zaka ga wannan gwamnati da ya zo na wannan jihar zaka ga baki ɗaya ma babu abin da ma zaka ce gashi wai wanda an fara.